Wasu lauyoyi a nan Kano sun kai ƙarar Safara'u Kwana 90 da Murja Ibrahim Kunya da kuma Ado Isa Gwanza ƙara kotu. Lauyoyin dai guda 9 sun kai ƙarar mutum 10 waɗanda suka shahara a kafar sada zumunta ɗin nan ta TikTok. Mai magana da yawun kotun jihar Kano, Babajibo Ibrahim ne ya tabbatarwa BBC lamarin, inda ya ce lauyoyin sun rubuta takardar koken ne inda suka ce mutane 10 na ƙoƙarin ɓata tarbiyya ta hanyar yin waƙoƙin batsa da baɗala. Lauyoyin sun shigar da ƙarar ne a gaban kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci da take Bichi, inda daga baya kotun ta buƙaci kwamishinan 'yan sanda na jihar da a lalubo mutanen a gudanar da bincike a kansu. Binciken cikin mutanen sun haɗa da Mr. Fofotu ɗan Maraya, Ummi Shakira da kuma Kawu ɗan Sarki. Ku ci gaba da kasancewa da YouTube ɗinmu mai suna Umar Nigeria 24. Kar ku manta Umar Nigeria 24 ku danna mana subscribe.